akwai hauka akwai kuma wauta. Masana suka ce ɗaya matsala ce ta kwakwalwa, ɗaya kuma ta halayya ce. Matsalar damuwa ko ciwon damuwa da a turanci akan cewa depression, shi ma wani babban abu ne da ka iya kaiwa ga cututtuka irin na zuciya ko hauka ko ma ya kai ga kisan kai. Allah ya kare mu. A wani kididdiga na hukumar lafiya a 'yan baya-bayan nan an samu cewa akalla mutum miliyan 7 ke fama da cutar damuwa a faɗin Najeriya. To ko al'ummarmu na mai da hankali akan wannan cuta ta damuwa wato depression? Ko ma mun san menene cutar depression da illolin da ka iya haifarwa? Sunana Misbah Hamza. Mai kallo, idan wannan shine karanka na farko a wannan channel, sai a latsa mana subscription domin a ci gaba da kasancewa tare da mu. Bayan nan zan kewaya cikin garin Kano domin na dan tattauna da al'umma mu ji ko sun san ma menene cutar damuwa, sannan daga bisani in tattauna da kwararre mu ji ta bakin shi game da wannan cuta. Ku biyo ni. Lafiya a riritawa, a lafiya a bar alkintawa, rayuwa a riritawa, lafiya a bar alkintawa, sai da lafiya aka in babu lafiya ka zama. Depression, ban taɓa jin kalmar depression ba gaskiya. When someone is really eager to get something, as in he's not really having it, you know, I think it's a pressure. Ciwon damuwa. To ga shi nan ta haɗe mu. Inda damuwa ce yayi ko na goya san damuwa. To ciwon damuwa shi ma gaskiya ban sani ba. Ban taɓa jin sa ban da zama ni a wajen ka. Damuwa ba wadda ba yi. Akwai ta soyayya. Kuma ita nake ciki yanzu ma cazanta yanzu tana damun al'umma yanzu, kuma ba kowa ne ya san da ita ba, dan fitanannen ciwo ne wannan ciwon. Allah ya sani mutane suna tare da shi ma ba san suna tare da shi ba, saboda ka san furejewa mutane yawa yanzu, kowa na tafiya ne da matsalolinsa. Mutane damuwa ta yi musu yawa, abu wani gida ne wani menene, kowa dai da irin matsalarsa a rayuwa. Ciwon damuwa shine mutum ya rinka jin wani abu na rashin jin daɗi yana so sa masa rai. Misali wani abu na bakin ciki ya samu mutum, ko ya yi rashin dan uwa, ko ya rasa aikinsa, ko wani abinsa ya lalace, to zai rinka jin wannan abin yana so sa masa rai. Gidana yanzu kaga da yara da mata da kaga ban san abin da suke ciki ba. Yanzu suna nan suna jira sai na koma tukuna in kai musu abin da za su ci. Ya ko dole ne hankali ne ya tayi ko nawa ne. Hankali ba ni da hankali yanzu. A damun kowa daga cikin ɗan Najeriya ɗaya ne wannan ba ta damun su. Damuwa ita ce ka fito wajen aikin yi baka da aiki, ka fito wajen harkokinka babu wani abu da ke gudana, ka baro yara a gida, ka baro iyalinka a gida, sauran waɗansu abubuwa duk na biyan bukatun kanka babu shi. Me ya jawo haka? Ya jawo dole ka shiga damuwar da baka taɓa tunanin zaka damu ba. Matsala damuwa iri-iri ne. To damuwa wani yanzu ba shi da gida, damuwa wani yanzu ba abinci, damuwa wani yanzu ina zo yi tafiya amma tsoro yake yi abubuwa wanda yake faruwa a hanya. Rayuwa a riritawa, lafiya a bar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama. Masu kallon wannan tasha mai albarka, bayanai kenan daga mutane a cikin garin Kano da kewaye dangane da cutar damuwa da sauransu. So mun ji ta bakin mutane, amma a yanzu zan tattauna da ƙwararre akan abin da ya shafi lafiya na kwakwalwa da kuma abin da muke cewa ciwon damuwa, saboda mu ji bambance-bambancen su da kuma yadda za mu yi domin magance su a matakin mu na kai ko kuma sai mun kai ga ƙwararre. So wannan shine ƙwararren namu Malam Faiz, amma dai Hausa kuka ce wai waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Malam Faiz, masu kallon mu da sauraron mu za su so su san ko kai wane ne kafin mu shiga tattaunawar ta mu kai tsaye. Assalamu alaikum jama'a, sunana Faiz Muhammad. Na yi karatu ne a jami'an America a garin Chicago. Na karanta wato yanayin tunanin mutane, ana kiran shi psychology. Na kure har na samu masters, shine na yi tunanin
ya fi min in dawo gida tare da mutane na, in san yadda zan yi dai in samu in taimaki waɗanda suke da matsaloli na cikin taɓin hankali ko kuma damuwa da sauransu. To mutanenmu suna da wani tunani ko kuma ce fassara ga abin da ya shafi damuwa da taɓin kai. Wani lokaci ba ma iya bambancewa, kuma kaga a halin yanzu yawaitan mace-mace da sauransu, kaga mutum yana ɗaukar rayuwar kanshi, abin da ya wuce tunanin mutum. So wai menene ma ita ciwon damuwa na ɗan ne? Wato da akwai, ya kamata mu sarrafa su dai mu kai su gida uku. Da akwai taɓin hankali, shine wanda mutane suka fi sani, wanda ake kiran shi hauka. To mutum yakan samu matsala cikin tunanin shi ko kuma yadda yake ganin duniya, yadda yake ganin rayuwa. Wannan taɓin hankali ne, sai ga yana hauka, yana maganganu da basu dace ba, yana zamo cewa sai shi mutumin ya zama matsala a cikin al'umma. Kaga mutane suna yawan ihu, suna magana da wa'ansu kaman suna magana kaman da wa'ansu dai mutanen da muke gani kenan akan titi, kan hanya, kaya ga suna ɗiban wannan a cikin banza a cikin wa'ansu sai a ce kaman suna magana da aljanu, ko aljanu ne suka taba su, shi sa suka haukace. Za ka samu yawancinsu taɓin hankali ne ya same su, kuma da akwai maganin da za a iya ba su dawo hankalinsu, amma rashin sani ne ya jawo muke barin mutane suna yawo akan hanya haka. Da akwai kuma ciwon damuwa. Wannan kuma kowane ɗan adam yana iya samun shi. Mafi yawancin mu ma za mu same shi ko da sau ɗaya ne a cikin rayuwarmu. Ciwon damuwa zai iya yiwa yana da akwai alamomi da yawa. Za ka ga mutum yana yawan damuwa, sai ya kasa daina wannan damuwa. A'a baya iya bacci, a'a baya cin abinci ko kuma ya rage cin abinci sosai, sai ga ya fara ramewa. A'a baya magana da mutane, baya son shiga cikin mutane, baya son mu'amala da su, baya son duk wani abu ma da zai shafi al'umma. Sai ga mutum ya kulle kanshi cikin ɗaki ko cikin duhu, ya daina magana da mutane, ya daina fitowa. Wata sa'in ma sai ka ga abin har ya shafi addininsa. Abin mutum ya zo ya daina sallah, ya daina bauta wa ubangijinsa saboda damuwa ta yi mishi yawa. To wannan abin mutane sai su ce, yawancin mutanenmu sai su ce ai rashin imani ne. Dalilin ko da suke tunanin haka shine ba su iya bambanta wannan cutar wanda ana kiran shi da suna depression. Shi ciwon damuwa shine depression. Yawwa, ana kiran shi da suna depression. Ba sa iya bambanta wannan depression din da kuma damuwa na rayuwa. Kusan kowa yana da damuwan shi daban. Kuma a kowane lokaci zai iya zama na cewa damuwan nan ya saka cikin wani hali, amma yakan zo ya wuce. Amma wa'ansu wanda suna cikin wannan cutar, wannan depression ɗin baya wucewa ne. Wannan damuwan da suke jin shi a koyaushe sun dawwama cikin shi, ko ba su san yadda za a yi su daina shi ba, shi ake kira depression. To ya bambanta da wannan damuwan da mutane ke samu ko kowa na samu na rayuwa. So akwai hauka, akwai ciwon damuwa, da akwai ciwon da akwai kuma wauta. To wauta kuma shi matsala ne na halayen mutum. Sai ga mutum yana abu kaman bai da tunani, kaman bai san abin da ya kamata ba. To wannan kuma zai iya zama na cewa rashin kulawa ne, rashin sanin ya kamata. Zai iya yiwa yaro ne wanda iyayen shi ba su sa shi kan hanya ba, ko kuma ɗalibi ne bai koyi abin da ya kamata ba. So sai ga yana wayan abubuwa kamar mahaukaci, amma ba mahaukaci ba ne. So waɗannan bambance-bambancen guda uku da kamana, zan so mu mai da hankali musamman kan wannan wauta da kuma ciwon damuwa ɗin, tun da yanzu shine akasari abin da muke magana akai, wanda ma ba mu san shi ba. Asali ma mutane ba a so ma a dinga maganin, ban sani ba, ya zama kamar wani matsala. To amma na samu hankalina, wani abu ya ja hankalina da kake cewa zai iya kai mutum ya daina sallah ko ya daina abin nan, wani lokaci ma ya kai ga cewa shi ya gaji da duniyar nan. Haka ne. So wai asali me yake kawo irin waɗannan abubuwa? Wato
gaskiya ba a gama gane abin da yake kawowa ba. Don kowa kamar yadda muka ce kowa daban yake. Wani damuwa ne a rayuwar shi ya mishi yawa, za ga cewa ko a cikin gida ne baya shiri da 'yan uwan shi, ko kuma a'a da akwai wani karanci ne na rayuwa wanda yake damun shi. Rashin kuɗi ne, rashin lafiya ne, rashin daidaituwa ne da 'yan uwan shi ko abokan shi, ko tsakanin mata da miji, ko tsakanin ɗa da uba. Wannan duk yana faruwa. Kuma zai iya zama da cewa dukkan waɗannan abubuwan suna faruwa lokaci ɗaya. Sai damuwar ya zo yawa mutum yawa, in kuma ba shi da wani wanda yake kusa da shi wanda zai iya jawo hankalin shi kan hanya mai kyau, to sai ga ya fada cikin irin wannan damuwa, sai ga ya fada cikin abin da ake kira depression. To yadda zai yi ma ya fito daga cikin wannan halin bai sani ba. Sai ga mutane waɗansu suna cikin wannan halin, suna sallah, suna ibada, suna duk abin da ya kamata, amma har yanzu damuwan yana na a cikin zuciyarsu. Me yake jawo haka? To shi wannan cutar damuwan mataki-mataki ne ko kuma duk mataki ɗaya ne? Saboda abin da zai sa ni, na tabbata abin da zai sa in daina sallah ko in daina kula mutane ko in daina amsa sallama ko in dinga faɗa da mutane ko kuma ina so in kashe kaina, abin da zai sa ni waɗancan da abin da zai sa ni kashe kaina ina ga daban-daban ne. So mataki-mataki ne. Gaskiya ne, mataki-mataki ne. Dan za ka ga misali da akwai wani wanda yawanci in ya tashi da safe rubi kawai yake, ya ci abinci, ya yi sallah, sai ya koma bacci. To ba shi da wani aiki da yake yi, ba wani ganin mutane, ba wani barin ɗakin shi ko barin gidan shi. Amma malam Faiz, wannan ba jin daɗi bane? Wannan ba jin daɗi bane. A za a ce mutum a cikin rana ɗaya awa 24 dai, ma kana bacci awa 15, 16, 17 kowace rana ba. Wato shi ma damuwa ne sosai. Abin da yake faruwa, wannan mutumin da akwai wani abu a rayuwar shi da ke damun shi, to wani matsala ne da ya kasa wuce ta. Kila rashin kuɗi ne, kila har yanzu za ka ga mazanmu da yawa, matasanmu da yawa sun daɗe da gama makaranta ba aiki. To kai kana cikin wannan al'umma namu, ana tunanin mutum ya kai shekara 25, ya kai 30, ya kusa 40, bai da aikin yi, bai da kuɗi a hannun shi, in yana so ya aure ba zai iya ba, bai da ƙarfin ma da zai rike matar shi. Wannan damuwa ne babba, ka gani? Sai ya sa mutum cikin wani irin hali. To mutum sai ka ga yana wa'yansu sai ka suna yawan bacci saboda irin wa'yannan damuwa. Dan in suka tashi suka ce za su fita duniya, za su game da wa'yannan damuwan ne kawai. To maimakon su tashi su nemi abin da za su mafita, sai ga kawai suna yin bacci don kawai kan ma abin ya dame su. To wannan kenan ba za mu ce shi rashin imani ba ne kenan da rashin tawakkali. To wannan damuwa ne fi sabilillah, wanda kowa zai iya gane, kowa zai iya, kuma kowane namiji ma na san cewa ya fuskanci wannan abin a kasanmu. So abu ne wanda ya kamata mutane, ai abin da inda ana maganar cutukan damuwa, ya kamata na farko ya kamata mutane su sa tausayi a zuciyarsu, don kowa da kowa yana iya faɗuwa. Shi wanda yake fama da cutar damuwa ne zai sa tausayi, ko kuma wanda suke kusa da shi? Wanda suke kusa da shi, ko waɗanda suka gane cewa wane yana cikin damuwa, wane yana da matsala, ya kamata su sa tausayi a zuciyarsu. Saboda kowa da kowa ma zai iya faɗo a cikin wannan halin. Dama Allah ne ke kare mutum. Saboda haka in kun ga mutum ko wani ne yanzu misali kun san shi yana da wani abu wanda yake son yi, mutum ne misali yana son buga kwallo, yana son zancen kwallo, yana son magana a kai kullum, in ya fita da abokan shi abinda suke yi kenan. To wata rana sai ka kawai ya daina zancen kwallon, baya fita yanzu, baya ma wani abu. Noma abubuwan shi da zai dai tashi ya je ya yi sallah, ya abubuwan shi, amma sai gan shi yana cikin wani damuwa. Abubuwan kuma da ya saba yi duk ya daina yin su. To wani abu ne ya faru da shi, wani damuwa ne ya shiga cikin zuciyar shi, ya kuma kasa sanin yadda zai yi ya yi maganin abin. To aka ga irin wannan abin,
da ya kamata mutane su lura, don irin wannan yana iya zama cewa ya fada ne cikin damuwa, ya fada cikin depression. Kuma shi kuma depression din nan mutum da yake ya dawwama cikinta, abin da yake bukata shine mutanen da ke kusa da shi su yi mishi magana. Kafin mu je ga yadda za mu yi maganin shi depression din nan, akwai wani aboki na ana ce mishi Ismail Awal a yan kwanakin nan, na ga ko shekaran jiya ne ba kai wani rubutu sai ke cewa yana da kyau mutanen da suke yin rubutu a yanar gizo musamman Facebook domin a musu like da comment su zo su tada hankalin mutane su ringa sara suna duban bakin gatari. Sai ce mun ga mutanen da a da sai su yi post a minti 5 an musu comment ko likes kamar 1000, amma yanzu sun dawo a minti a awa ɗaya ba za a iya musu likes kamar 20 ko 30 ba. Sai kakkare da maganar sai ke cewa wani ai sai sa mutum a ciwon damuwa. Ni abin sai ban dariya ma sai nake cewa to ai duk mutumin da zai yi post ko comment saboda a mishi like, to ai wannan ni ina kan ma ina cikin ciwon damuwa ko ni da shi dubin canka. Okay, to abin da yake faruwa shine wato shi dama kwakwalwar mutum yadda Allah ya halicce mu, kowa yana neman yadda za a yi mutane su yadda da shi ko kuma su nuna mishi cewa suna alfahari da shi. Kowa yana son wannan. To duk sanda ka samu wannan like ko wani comment yana kai wani signal ga kwakwalwar mutum, sai ka ji wani daɗi. Ai kamar yadda kana an yadda da ni kenan. Ai kamar in ka ci abincin yana sa ka ji daɗi. To duk sanda ka samu wannan like wannan comment din, to wannan signal din sai ka ji daɗi a zuciya. To shi sa za ka ga wani ko da a ce maganan banza ne zai yi ta akan Twitter ko Facebook saboda dai ya samu relevance, ya samu wannan like ya ji daɗi a zuciyar shi. To abin da yake faruwa ke to ya kamata ai shi sa kullum wato mutum zai amfani da wancan ɗaya cikin ukun da gaya mana, wato wauta, sai amfani da wauta domin ya ji daɗi. Ka gane to ka gani kullum ina mutane faɗa ina cewa to na farko ya kamata ku rage lokacin da kuke amfani da social media. Ya zama da cewa awa 2 awa 3 a rana ya ce, kai ya zama da cewa koyaushe kuna kan Facebook, koyaushe kuna kan Twitter, koyaushe kuna kan Snapchat, ne kuke ga mutane ko kuma me kuke nema a hannun mutane. Don duk wani abu da yake faruwa a kan yanar gizon nan ba gaskiya bane. Mutumin da yake nuna ma cewa shi masoyin kai yana alfahari da kai, in kuka haɗe da shi sai ka ga daban zahiri, sai ka kamar fim ne kake wato reality daban da abin da yake faruwa a social media da bangaren yanar gizo. Saboda haka mutum ya ringa mai da hankali a kan abin da yake faruwa a zahiri, ka mai da hankali akan abin da yake gabanka da mutanen da suke gabanka. Ai ina tsoron ma yadda yara yanzu suna tashi ba su san yadda za su yi mu'amala da mutane ba, ba su san yadda za su yi magana da mutane ba, sai in suna kan social media. Sai ga suna zaune da mutum a zahiri amma ba su iya magana ba. Wato na je bakunta na tare da abokina amma ba zai mun magana da ni da shi ba, ko kuma kana nufin ba zai iya mun magana mai daɗi ba, amma in ya hau yana mai daɗi ba, to ko kuma bai san abin da ya kamata ya gaya ma ba. Amma in ya hau social media in kuma zo ka ga yadda yake zance sai ka yi mamaki, wannan ne na gan shi shuru haka. To ko ba yake a wurin wani yana sama to no ai saboda dai bai koyi yadda ake yi bane. Saboda social media ya tashi ana amfani da social media tun yana yaro, an ba shi tablet yana amfani da shi, ba ba shi ya fita waje yana magana da yara yana wasa da su. Na gane to abin da ya faru kenan. Sai ya zama da cewa bai iya magana da mutane ba, sai ta bangaren a zahiri, sai ta bangaren social media. Wannan ma wani kuskure ne babba, ya kamata a yi a lura da shi, iyaye su lura da shi. Akwai wani abu da nake so mu tattauna a kai so kafin mu je ga yadda za mu yi magance wannan ciwon damuwa. Akwai abin da ake cewa social cyber bullying, kamar yadda na lura mata sun fi fuskantar samun kansu a cikin irin wannan yanayi. Yarinya za ta sa riga wanda wasu za ga za su ce bai dace ba,
ko kuma ta wani furci wanda a al'ada ba a san mace da irin wannan furcin ba sai a yi mata ca aka ko wani namiji ya yi wani abu wanda sai a ce wannan ba al'ada ba ce ta bahaushe ko musulunci da sauransu. Wanda mataki ne yake kaiwa ga mutum shi ma kana ganin irin wannan zai iya taimakawa mutum ya samu kanshi cikin ciwon damuwa? Dole ne, saboda zai iya yiwa kayi ko kun yi wani magana wanda ko mutane ba su yarda da shi ba ko ba su gane shi ba ko kuma suna ganin cewa ya saba wa al'adarsu ko addininsu ko abin da suka san ya dace sai a haukan karkara. To abu ne na social media, maimakon da a zahiri ne mutane biyu ne ko guda uku za su maka nan inda akwai yadda za su yi masu ganar da kai a lokacin za a yi shi, amma akan social media ba wanda ya damu kai, ba a san ka ba, ba a san da inda ka fito ba, ba a damu da rayuwarka ba, kowa ya zo wuri ɗaya ne ya zo sai ga an yi mutum sha a kai, an zage shi, an zage iyayen shi, to mutane dubbin ba ka san matsalar social media kenan ba wai magana kake da mutane da ya kogi ba, dubbin ne. Wata tana nan a garin Gusau za ta yi wani zance kila dai da akwai abin da take so mutane su gane amma ba ta faɗa yadda ya kamata ba sai mata ci haka sai ga ana zaginta, ana zagin iyayenta, a ce mata ai ba ta san abin da ya kamata ba, tana zagin addini, tana zagin al'ada. Ita kuma fi sabilillahi abin da take nufi daban, ko kuma iya sanin ta kenan, iya ilimin ta kenan. To sai ku zo kuma kun mata ci a kai, kun mai da ita yan iska, bayan kowai ba ku san yarinyar nan ba ku san halin da ke ciki ba ku san halin ta ba. To irin wannan abin ya zama cewa kuma tana yawan hawa social media kuma tana yawan fuskanta da wannan abu koyaushe zai zama ciwon damuwa, zai haifar mata da ciwon damuwa. Wato na yi abu ne, akwai abin da kuke ce ma stimulus and response. Wato na yi abu ku sai kuka kalubalance ni, to ni ma zan yi kokari na kare kaina. A kokarin kare kan nan na kasa ne zan kai ga ciwon damuwa ko kuma yaya ne? Zai iya yiwuwa ka kasa ko kin kasa kin kai da ciwon damuwa, zai iya yiwuwa wannan response ɗin shine yasa muke ciwon damuwa, saboda a rayuwanka ko a rayuwanki ba a taɓa maka haka ba. Kuma ka san mutane shi sa na ce ai tun daga farko da ka fara na ce ya kamata in kuna ma'amala da mutane ku dinga sa tausayi a zuciya, saboda mutanenmu wata sa'in sai ga ana magana bati, ana mu'amala da mutane inda ya kamata a ce ko addinin ma ai ya kamata ka yi hankali sai abin da kake faɗa, ka kula da kalmomin da kake amfani da, saboda za a tambaye ka akan su. Kuma bacin haka ma a duniya nan zai iya yiwuwa ka ɓata wani rai, wannan ɓata mishin da kai shi ne ya haifar mishi da ciwon damuwa. Kaga hikimar ubangiji abun ba wai imanin ka ne kare ba, a'a za ka cuci wani ta harshen ka baka sani ba, shi ma sai ya zamo ma damuwa da lahira. Ta abin da muke so kuma muje take na da nake so mu tattauna ko kaɗan mana bayani akai shi ma, shin yawan shaye-shaye yana iya kaiwa ga ciwon damuwa ne ko kuma ga hauka ne? Ya danganta da abin da mutum ya sha, musa nawa yake sha, kuma zai iya yiwuwa tun daga farko dama yana da matsaloli wanda za su iya haifar mishi da ciwon damuwa, ya zo kuma ya kara da kwaya, to abin sai ya sa mutum ya hauka shi, hakan na iya faruwa. To matsalan da muke fuskanta da musamman a arewa shine mutane suna kunya su yi magana a kan wani cuta, wato yawan shaye-shaye da ake kai. Amma nuka gana yawan magana ya za a yi a kawo maganin maganar shaye-shaye. Ato muna magana kaman
tsakanin iyayen misali to tsakanin iyayen misali da 'ya'yansu kenan da 'ya'yansu duk yawancin gidajen da ka shiga a arewa za ka samu da akwai mutum ɗaya ko da a ce ba haifafen ɗan gidan ba ne ko mutum ɗaya samu akalla mutum ɗaya wanda yake mu'amalantar ko yana shaye-shaye ko kuma dai yana kokarin ganin cewa ya daina shaye-shaye kowa yana da matsalar to in ya zama da cewa kowa ya san da wannan matsalar kuma kowa ya san mutum ɗaya dai wanda yake da wannan damuwa nesa ake gudun tattauna shi bai kamata ba saboda wannan maganar da zamu yi shine zai samo mana mafita yawancin mutanen muna kunyan abin da mutane za su ce haka makwabta za su ce makwabta zai ce yan uwa za su ce a'a iyaye ne za a ce to a'a dama kuna da sakaci ne a'a yaran ne za a ce dama baka da hankali kowa yana tsoron haukan shi kowa yana tsoron abin shi da laifi to amma in ba a yi zancen ba muka dinga ya za a samu mafita muka dinga koya wa'annan abubuwa za su yi ta faruwa a ɓoye yaran mu na mutuwa yaran mu na kashe kansu yaran mu na fata yaran mu na faduwa cikin damuwa ba mafita saboda kawai muna tsoron a yi zancen ai dole su fito da shi a bayyane a yi zancen sosai dan da akwai hanyoyi da yawa za a iya maganin shi amma in ba a yadda da matsalar ba za a samu mafita to wannan ya kama ga gaba ta karshe na wannan tattaunawa ta mu a matsayin ku na ƙwararru menene kuke gani hanya ko mafita ga waɗannan matsaloli da muka ambata na ciwon damuwa akwai abin da ya shafi shaye-shaye akwai cyberbullying dinnan akwai rashin samun aikin yi da kuma hantaran mutane da sauransu akwai kuma shi kansa wancan wauta waɗannan abubuwan a takaici ta yaya mutum zai sama wa kanshi mafita ko kuma yaya al'umma na kusa da mutum kenan za su taimaka wajen samar da mafita. Wato kasar mu dama akwai matsaloli da yawa sosai kuma kowa yana iya kacin kokarin shi ne ga cewa ya samu wa kanshi mafita a kowane ɓangare to amma wa'yansu duk kokarinsu kaddara ne wani kuma inda ya samu kanshi ne saboda talauci ko kuma rashin kula yana fada a cikin wannan matsaloli so ya kamata na farko mutane kada su ji tsoron maganin cuta kada su ji tsoron maganin cutar shaye-shaye ko cutar damuwa ko kuma taɓa hankali ai kamar yadda yanzu in ka samu ciwon malaria ko ciwon zuciya yana damun za ka je asibiti ka samu likita ku yi magana da shi ya baka magani ka sha ka warke to ko a zancen ciwon da ai da akwai magani da ake sha ai da akwai likitocin da ake yi kuma ana iya warkar da mutane ai tsoron da mutane suke shine duk sanda aka ce mutum yana da ciwon damuwa ko yana da wani ɗan taɓin hankali ko yana yawan mota za a ce hauka ne suna tsoron wannan kalmar hauka ko hauka ya kama mutum ba su san cewa in kuka fito kai zancen ba da kuma mutane da za su yi magani sai ka ji an ce bari a yi dai kawai a samu malami a ringa addu'an yana da kyau amma ai ba za ka in ka samu malaria yanzu za ka je famasi ne ka samu magani ba addu'a kan za ka tabbas saboda haka ya kamata mutane su je ni jin tsoron yin magana akan waɗannan cututtuka na farko kenan na biyu ya kamata a ce da makarantu da ofishin gwamnati makarantu kamar jami'a kenan kamar jami'a kamar secondary schools kamar na primary ma dukansu ya kamata a ce wato abin ya rashe ba ƙananan yara kenan a kowa da kowa kowa da kowa ai mun gano cewa tsakanin shekara 5 da 24
yawancin mutane ko da sau ɗaya ne za su samu ko za su fada cikin ɗaya daga cikin waɗannan ciwon damuwa. Yawancin tun daga shekara 5 zuwa 20 ko da sau ɗaya ne mutum zai fada ciki. To ya kamata ce da akwai likitoci da akwai ma'aikata ƙwararre wanda suke zaune cikin makarantu ko cikin ofishin gwamnati wanda kowa ya san su, ya san yadda zai ya same su, ya san inda ofishin su yake, inda in aka samu matsala kun san wanda za ku samu, kamar yadda kuka san cewa in cuta ya sami za ku je asibiti za ku samu likita. To in kuka samu ciwon damuwa kun san cewa za ku je ofishin psychologist ko therapist. So shi kuma therapist din da abin da ake bukata sama da komai shine ya zama mutum da ke amana. Yawancin mutane dama abin da suke tsoro shine in suna da matsala suka zo wurin mutum kwararre ko da kwararre suna tsoron dama magana ne don suna tsoron kawai su sani. So wato idan na da makwabci yana tsoron ya zo ya same ni da damuwar shi saboda yana tunanin nan ya za ka je ka ga abubuwan makwabtan nashi ko ka ga wa 'yan uwanka. So wannan sai hana shi zuwa. Mana magana shi ya da gari abin da yake tsoro kenan. To ya kamata a ce mutum ya zama ya rike amana. So in an zo wurinka ka san ba mutane su san cewa ba wanda za ka ga matsalolinsu sun zo wurinka ne dama don ka taimaka mutane don su samu don ka tallata su ba. Yauwa ba su yadda da kai ka zama mai rike amana. In ma da akwai contract ɗin da za a rubuta ne sai a rubuta kowa ya sani a san cewa wannan zancen ne wannan ɗakin zai tsaya sai a zauna a samu mafita. Insha Allah wa irin wa'annan abubuwan in abin da mutane ke tsoro shine in suka yi magana iyaka abin da zai faru shi ne a ce musu ai ko rashin imani ne ke damun su ko kuma suna da wani taɓin hankali mahaukata ne su sai a manta da zancen su. Amma in sun san da akwai mutumin da za su iya zuwa wajen shi wanda zai ji maganar su yan kuma ƙwararre ne kuma zai iya samun musu mafita. To ai insha Allah mutane za su fifi gana amfani su yi magana a san abin da yake damun su da ka samu a taimake su. So Allah ya saka da alkhairi malam. Muna kawai dai babban abin da zamu yi magana da mu kai mu koma ga ubangiji. Yawwa mu koma ga ubangiji, abin ka fito ka samu Allah ne, ka rasa Allah ne. Yau ba mai baka mun ba ubangiji ba, sai Allah da ya halice ka shine zai baka. Ayi magana. Damuwa kawai dai mutane su yawaita samun kwanciyar hankali, su daina dora kansu tension, kuma kasu ringa abin da suka san za su shiga tension da yawa haka, kuma su ringa yawaita addu'o'i da dai sallah. Hanyoyin da za a warware a gane cutar damuwa wannan ayyar kaɗai da ashe likitoci ai sai dai mu dai shawarwari shine dai kurin da mutane su rage tunani da damuwa duk abin da ya samu mutum daga Allah ne, mutum ya rage damuwa, ya rage sa damuwa a ransa ko wasu abubuwa da suke damun mutum, shine kurin solution. Da wannan tattaunawa da ƙwararre muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan mako akan depression wato cutar damuwa a Hausance. Na fata za mu ci gaba da kulawa da kanmu da 'yan uwanmu ma domin samun mafita. Idan kun ji daɗin wannan shiri kuma ana so a ci gaba da kasancewa da ni, sai a latsa subscription button domin mu ci gaba da kasancewa tare. Don ci gaba da kawo muku shirye-shirye da ya shafi lafiyar ku da zamantakewa insha Allah. Ni ne naku Misbah Hamza. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.